amma da sauran kallo rana da mafi sai bayyana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى. يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سننا مهديشو لن نجيريا هاي باب بانجاه كتنا أتكين غرين كتنا أعود أكيشي ما كوفسوي إن شاء الله. Wannan irin fituwa ta 110 kuma ala kulli halin niyya da manufa daga wannan lokaci shine an karar da ku cewa wa'annan wa'anda suka bi ku gidajenku suna neman alfarma ta ƙuri'a suka bi ku majalisunku da gonakinku da duk inda kuke zuwa suka muku takutu ha ta ƙuri'a suka ce ku ba su amana kawunan ku da dukiyoyinku da rayuwarku da mutuncinku da ƴancinku ku ba su ƙuri'a su jagorance ku ina sai in gaya muku cewa wa'annan bayan naku ya Allah bayan Allah ya Allah suna nan suna ci gaba da zalunta suna saba alƙawari suna cin amana suna sama da faɗi kuma suna fegita ku suna tsoratar da ku sun sanya rayuwarku a cikin hali na tashin hankali insha Allah sunayen su zama da gaya muku da kamfanoninsu da abin da suka mallaka wala Allah za ku ankara ku hankalta idan zaɓe ya zo ku yi amfani da ƙur'unku ku kore su ku zaɓi mutane kirki wannan fitowa ta 110 tana da taken masarautun katsina da daura tunatar zuwa gare ku kuma kusan da sani wannan shi ne taken wannan fitowar 110 amma kafin nan ga saboni kun san idan aka ce muku Masanawa Enterprises Nigeria Limited nawa ne sai ku ci na Nahir Barauman Gani in aka tambaye ku Abdul Construction Nigeria Limited nawa ne sai ku ce Tahir Barauman Gani National amma da na tambaye ku wake da Coldwell Investment Nigeria Limited sai ku shiru ku kusan da shi ba to shi ma wannan Coldwell inda zan fasara shi da wasu shi ne ka ji sanyi a cikin daɗi shi ne fasararsa Coldwell sanyi a cikin daɗi Investment Nigeria Limited shi ma na ɗahi da Barauman Gani kuma shi ma ana zuba mashi dukiyar jihar Katsinawa misali sai ka tambaya wani aiki wannan kamfani na Coldwell ya yi a jihar Katsina wanda aka ɗauki kuɗi zunzurutu miliyan 504 da 218,000 da naira 750 aka zuba mashi a ina a asusun ajiyar wannan kamfani mai lamba 0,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 
biyar hudu tara sufuli sufuli ɗaya bakwai a cikin wannan asusun ajiya na Coldwell Investment Nigeria Limited mallakar Tahir Barau Mangal aka zuba wannan kuɗi. Waye zuba mai kuɗi? Majalisar Jihar Katsina ta ɗauko kuɗi daga asusun ajiya ta da ke Zenith Bank mai wata lamba 1-0-8-7-2 shi ne asusun ajiya daga cikin asusun ajiya da yawa na majalisa. Wannan asusun ajiya na majalisar Jihar Katsina wanda ke bankin Zenith Bank mai lambar ajiya 1-0-8-7-2
bakwai tara biyu daga nan aka dauki kudin majalisar jihar Kaduna miliyan 504 da 218,000 da naira 750 aka zuba ma kamfanin Dahir Barau Mangal mai suna Coldwell Investment Nigeria ne. Wace rana aka zuba kudin nan? An zuba 23 ga watan 7 na wannan shekarar, 23 ga watan 7 na wannan shekarar 2020, kuma an zuba 10 ga watan 11 watan da ya wuce kenan 2020 miliyan 504 da naira 218,000 da naira 750. Abin tambaya nan shine wani aiki wannan kamfani ya yi majalisar jihar Kaduna aka ba da wannan kudin? Muna nan muna jira. Kwanakin baya mun yi tambaya, har yanzu gwamnati bata ba da ansa ba, Dahir Barau Mangal bai ba da ansa ba. Mun yi tambaya cewa wani aiki kamfanin Dahir Mangal Abdul Construction ya yi ma jihar Kaduna wanda a shekara ta 2018 a daidai kwanan wata 22 ga watan 11 2018 wani aiki ne wannan kamfani ya yi a rana ɗaya aka ba shi kuɗi biliyan 10,784,000 da 753,000 da naira 482,014. Har yanzu ba a ba da wannan ansa ba. Kuma muna ƙara bin sawun ansa, wani aiki kamfanin Dahir Barau Mangal ya yi ma ƙananan hukumomi 34 wanda ranar 23 ga watan 11 shekara ta 2018 aka ba kamfaninsa zunzunutun kuɗi biliyan 17 da miliyan 771 da 69 da naira 945,000. In ka kwada kuɗin adadin kuɗin nan, an ba kamfaninsa fiye da biliyan 25 a cikin kwanaki biyu. Shi ne muke tambaya gwamnatin jihar Kaduna, a ba mutanen jihar Kaduna labarin yadda aka wannan dukiyar ta shiga cikin wannan kamfani, kuma wani aiki aka yi. Kasancewar yanzu tun daga wannan gwamnati ta zo har ya zuwa yau, babu wata ƙaramar hukuma wadda ke da aikin miliyan 50 a tsaye. Babu ita. Ita kanta jihar babu wani aikin da ke tsaye a jihar Kaduna na biliyan 1. Amma ga kamfanin mutum ɗaya an ba shi wannan kuɗi. To ga ma ƙari daga majalisar jihar Kaduna, shi ma muna tambaya, muna bin ba'asi, dukiyar mutum miliyan 7,800 ne, a yi mana bayani. Na biyu, ƴan scholarship ne, mutanen yaran da aka hana scholarship wanda suka rage ba a biya su ba, da ƴan gratuity, da ƴan kwangilar jiha da ƙananan hukumomi wa'anda aka yi biyan su kuɗi, da yaran da ke karatun aikin lafiya a Tankiya da kuma Daura, da ƴan casual. Ku yi ta addu'a kuna Allah ya isa, ku kai kukanku zuwa ga Allah. An danne muku haƙƙinku, an toye muku ƴancinku, an hana muku magana, an tsorata ku, an sa muku tsoron kuna magana, za a ɗauke ku a kai ku hukumar ɗan sanda, daga nan a kai ku kotu, daga nan sai gidan yari. An tsorata ku bayan kun ba da ƙuri'a, an tsorata ku bayan kun yi aiki, an tsorata ku bayan kun ba da gudunmuwa. Ku yi ta Allah ya isa, don kam Allah ya isa, kuma zai nuna mutane cewa ya isa. A koyaushe Allah ya isa, kuma a ko'ina Allah ya isa, kuma a cikin kowane hali Allah shi ne isasshe. Duk baye ga jeju ne, shi kaɗai ne ba jeji ba, shi kaɗai ne buwaye. Kun buwaye isa, ta isa kowa. To ga mu a cikin shiri, kafin mu shiga cikin shirin nan, muna roƙon Allah ya gafarta mu sarkin Kaduna Umar Dallaji, ya gafarta mu sarkin Kaduna Muhammadu Tukku, ya gafarta mu sarkin Kaduna Usman Nagagu,
ya gaba ta da hadith ina Muhammad ibn Usman sannan yayima sarkin kadin abumuni kabir Usman jagora yayi adalci wajen salafa dukiyar da ke shigowa hannunsa dukiya ta talakawa wanda ya kamata yayi amfani da ita ya share mutalakawa hankali su da musu da kukan su in kuntuna a baya can na ba ku labarin iya adadin kuɗin da ake ɗiba daga ƙananan hukumomin da ke ƙarƙashin lardin jihar Kaduna sarrafin sarrafa Kaduna ana sawa a cikin asusun ajiya na masarautar jihar Kaduna na Access Bank mai lamba 000 548 982 ko kuma asusun ajiyar su wanda ke Unity Bank mai lamba 000 100 258 982 ana sa masu kuɗin ne daga asusun ajiya na ma'aikatan ƙananan hukumomi da masarautu wanda ke Access Bank mai lamba 000 549 982 Access Bank. To daga zuwan wannan gwamnati daga 27 ga watan ɗaya tun kafin zuwan gwamnatin Musali, wata 6 kafin zuwan gwamnatin Musali, 27 ga watan ɗaya shekara ta 2015 har ya zuwa wannan shekara, har ya zuwa 16 ga watan 6 shekara ta 2020 masarautar jihar Kaduna ƙarƙashin Abu Mumini Kabir Usman ta amshi kuɗi ₦2,538,000 da ₦1,552,000 ina ƙara maimaitawa masarautar jihar Kaduna daga 27 ga watan goma ga watan ɗaya shekara ta 2015 zuwa 16 ga watan 6 shekara ta 2020 an zuba ma asusun ajiya na masarautar jihar Kaduna asusun ajiya su da ke Access Bank da Unity Bank kuɗin da suka kai ₦2,238,000 da ₦2,259,000 da ₦222,000 wannan shi ne adadin kuɗin da aka zuba. Abin tambaya na an karba shi ne masarautar jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Abu Mumini Kabir Usman wannan kuɗi da ake baku doka ce ta ce a baku tun lokacin Abacha. Wannan kuɗi suna cikin kasafin kuɗin kowace shekara, kasafin kuɗi kuma doka ce, doka kuma da ya takata ba ta ganin girmansa. Wa'annan kuɗin kamata ya ku yi amfani da su ba a kawunan ku ba, a'a kuɗi ne na talakawan dukkan ƙananan hukumomi da hakimai da dagattai da masu anguwanni da talakawa suna da haƙƙi a cikin kuɗin nan. Ko mai martaba ya sani ko bai sani ba, ina ƙara ankarar da shi. Wa'annan kuɗin wallahi ba an ba da su ba ne ba ko a sayi gidaje ko a sayi motoci ko a ɗauki yara a kai su ƙasashen su yi karatu, ba an ba da su ba ne ba a sai manya-manyan dawakai ko manya-manyan alkyabbobi ko manya-manyan riguna ko shadda ko gyasna ko rabani ko hula, wallahi an ba da su ne a matsayin isar da sauƙi zuwa ga talakawan da ke ƙarƙashin ka. In ko ba haka ake sarrafa dukiyar nan ba, to lallai a shirya bayani a gaban Allah don Allah ba zai bari ba. Duk wanda ya kwana ƙarƙashin masarautarka cikin kowane irin kunci
musamman waɗanda suke da jinin sarauta duk wanda ke da jinin sarauta yana da haƙƙi a kudin nan komin tsuhansa komin girmansa komin karantarsa in dai yana cikin gidan sarauta wallahi yana da haƙƙi a cikin kudin nan ko a bashi yanzu ko a bata yanzu ko a basu nan gaba ko a bata nan gaba amma lalle alaihin za a kai wannan lokacin wanda za a yi tambaya kuma dole sai an bada ansa ansan nan yana yiwa a bada ta daidai in an yi daidai in ko ba a daidai ba ba a samun wannan ansa har abada abin da zai biyo baya shine abin da rai baya so shi ne bala iya adadin da aka ba kudin adadin da aka ba masauran jihar Kaduna kalkashin Abdulmumin Kabir Usman ga su nan na saka su tare da muryar nan na sa musu number 1 har zuwa number 8 a duba muna jiran kalubale ko gyara ko karetawa na biyu masarautar da ke daura ga adadin kudin da aka zuwa masarautar daura daga ma'aikatar kananan hukumomi na jihar Kaduna an zuba masarautar daura cikin wannan shekaru dai daga 28 ga watan 1 shekara ta 2015 zuwa 31 ga watan May 2019 shi har yanzu babu adadin wannan shekara sai mun bincika muka shi amma ba su kudin amma dai har zuwa shekara ta 2019 abinda aka yi martaba sarkin daura masarautar daura an ba su biliyan 1 da miliyan 275 da 98 da naira 751 da kuma 69 muna fatan Allah ya ji ɗan sarkin daura Muhammadu Nuhu Allah ya ji ɗan sarkin daura Muhammadu Tafida Allah ya ji ɗan sarkin daura Muhammadu Musa Allah ya ji ɗan sarkin daura Muhammadu Nuhu Allah ya ji ɗan sarkin daura Muhammadu Bashar Allah ya gabarta masa da rahama mai martaba sarkin daura wannan kuɗi da aka baka dukkan wanda ke da jinin sarautar daura yana da haƙƙi a cikin kuɗin nan babba ko yaro ko ƙarami ko yau aka haife shi wannan kuɗi da ake baku kowane wata kuɗi ne wanda ake son talakawa da ke ƙarƙashin ku da hakimai da dattai masu angwanni su ma su ji ɗan waken ƙasa ya ji mai in fa aka samu talakan da ke ƙarƙashin masarautar daura ya shiga cikin wani hali na haɓulai na damuwa ko na yunwa bayan akwai wannan kuɗi wallahi Allah zai yi tambaya kuma Allah zai so a ba da ansa kuma mai martaba zai so ya ba da ansa da zai samu sirri jama'a Allah wa'annan kuɗi ba an ba da su bane ba domin a sai gidaje ko motoci ko alkyabba ko dawakai an ba da su ne a matsayin sauƙi zuwa ga talakawa wannan ba ya masu martaba wallahi ba kowa zai gaya muku wannan magana ba ni na gaya muku kuma na fitar da nauyi abinda ake gudu shi ne gobe saurin zuwa gare ta ana iya farkawa a samu wani gwamna wanda ya san matsayin amana ya aiko ya ce ku ba da ba'asin wa'annan kuɗi yaya kuka kashe su kasancewar yanzu masarautunku babu kasafin kuɗi na kowace shekara ba ku da budget in kuɗi sun shigo haka ake masa kisa irin na gilla to ina gudan muku kar wani gwamna ya zo ya ce yana so a ba shi ba'asin kwabo bayan kwabo naira bayan naira ɗari bayan ɗari dubu bayan dubu miliyan bayan miliyan biliyan bayan biliyan a ba da ba'asin ko kuma jiki ya tsami wannan ranar muke guje muku
da kuma waccan babbar rana wadda Allah zai tambaya si sun kobo idan aka kashe ba hanya daidai ba Allah zai tambaya jama'a ku yi sheda na an karar da mai martaba sarkin Kaduna da mai martaba sarkin Daura bisa ga dukiyar da ake ba su dan samun sauƙin talakawa karkashin wannan gwamnati da kuma sauran gwamnati ma da suka wuce Allah zai tambaya Allah ya ba su ikon fahimta wannan tambihi da aka yi su dauke shi da kyakkyawan niyya da kyakkyawan zato da kyakkyawan nufi in ko sun mashi mummunan nufi to Allah kai ne shida daga ƙarshe muna jawo hankalin mutane da jami'an tsaro gaba ɗaya cewa yau ba a ƙaramin hukumar faskari gwamnatin kaɗin na ta ƙarya cewa waɗanda suka gudu da hijira ƙananan hukumomi takwas su koma gidajensu wai an samu zaman lafiya wallahi ba samu zaman lafiya mutane a ƙaramin hukumar faskari kaɗai zan karanto garuruwan da ba kowa sun tashi sun bar gidajen sun bar gonakin an kore masu shanu an saci na sata sun sai da gonaki sun biya diya sun baro garin sun baiwa 'yan bindiga garin suna ji suna gari mutanen garin kogo ku ga mutane gaskiya kuna kogo da mutanen garin bangi ba kowa a bangi ba kowa a unguwar dudu ba kowa a zuru ba kowa a unguwar marke ba kowa a unguwar tsamiya ba kowa a raba ba kowa a kai ba kowa a rusu ba kowa a ɗan tuwaro ba kowa a ɗan aji ba kowa a unguwar dudu ba kowa a shiwaki ba kowa a unguwar buddika ba kowa a unguwar ɗan mero haka duk ƙauyukan nan da ke wurin nan ba arziki sun bazo garin ruwansu bayan waɗanda suka mutu da waɗanda aka sace da waɗanda aka yi mafaɗe duk sun haƙura sun baro garin ruwansu sun baro ƙauyuka sun dawo suna nan rarrabe da 'yan uwa ko suna nan suna bara a cikin garin Kaduna da dutsen ma da kankiya da musawa ko kuma suna na cikin garin Kaduna suna bara in dare ya yi su kwana a gidajen mai kafin safiya ta wai a ƙarƙashin haka ne ake cewa akwai gwamnati mai adalci wai wannan gwamnatin ce ke nuna zuwa lafiya ai haƙƙin waɗannan mutanen na faskari ba tsari ɗan dumi jibiya ɗan musa da sauransu haƙƙinsu kaɗai ba zai bari gwamnatin masarar zuwa lafiya ba har abada kuma wannan haƙƙi yana rataya a wuyanku kun kasa kare rayukan mutane kun kasa kare dukiyoyin mutane kun kasa kare mutuncin mutane 'yancin su ma na magana kun danne kun hana kun ce karaye kuna yi kamar babu jiya kamar yau gobe za ta wuce ba kamar gobe za ta zo ba insha Allah jiya ta wuce muna yau za ta wuce gobe za ta zo kuma ita ma za ta wuce kuma duk abin da kai sai ka girba ba ka dasa masara lokacin shuka ka zo lokacin za ka girbe ka ce kana so ka girbe shinkafa ba ita bace sunnar Allah sunnar Allah shine in mulki ya gagare ka ka ajiye ka tafi ba kayan gado bane ba amma masara da makarrabansa sun kashe mana jaha mutane suna cikin firgici an sace mana dukiyoyi kuma wai so ake kowa ya yi shiru wallahi ba za mu yi shiru ba ran nan guda ɗaya ne in kun ga dama ku zo ku ɗauki raina ko yanzu ka ɗauki raina wallahi na bi muku baya da kura wannan zaluncin naku sai an samu wanda ya fi na karkashi wajen yaƙarku wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa allahu almu'minina qital wa kana allahu qawiyyan azizan سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل